rusa NNPC. Fadar shugaban Najeriya ta tabbatar da cewa za a rushe babban kamfani na ƙasa NNPC. A cikin sauye-sauyen da za a yi wa fannin man ƙasar, ƙarƙashin sabuwar dokar inganta harkokin man fetur. Sai dai ta ce za a maye gurbin da wani mai zaman kansa. Wannan na daga cikin ayyukan da aka ɗora wa gwamnati. Share fage kan aiwatar da dokar da shugaba Muhammadu Buhari ya sanar da kafawa da zuwa yayin taron majalisar.